Ga wasu fina-finan Indiya na Hausa na musamman daga kamfanin Sultan, ƙwaƙƙwafi sai kuma ba mutunci, sannan da akwai Kakkaifa, Ayya Sultan, Arba, fina-finai na musamman sai kuma Fansa, Mutuwar Azaba. Kada dai in cika ku da surutu, ina ma abota kallon fina-finan Indiya na Hausa kuma ba kwa samun su akan YouTube ko kuma Bidimed, to nesa ta zo kusa. Ga sauƙaƙƙiyar hanya ta samun fina-finan Indian Hausa ko waɗanne kala, da waɗanda suka fita yanzu da waɗanda suka fita a baya ba ku same su ba, kai har na da can ma yanzu haka za ka same su a cikin group ɗin nan namu na BIP da nake muku bayanin su a koda yaushe. In dai kana son shiga wannan tsarin, ga nambobin mu nan, ka zaɓi wanda kake so ka ɗauka ka yi mana magana akan WhatsApp, ka ce kana son shiga tsarin mu na BIP, group wanda ake biyan kuɗi a shiga domin saukar da fina-finan Indian Hausa. Ba kyauta ake shiga wannan tsarin ba, ana biyan kuɗi ne. So yan kuɗi ne kalilan, ba kuɗi masu yawa ba. Idan ka ɗauki numban ka yi magana akan WhatsApp, za a tura maka yadda tsarika suke, ka biya kuɗin ka sannan ka bada numban ka a sanka maka a cikin wannan group ɗin. Sannan a duk inda kake, a duk ƙasar da kake, karka damu, za a karɓi kuɗin ka kuma za a sa numban ka a cikin wannan group. Muddin ka biya kuɗin ka shiga tsarin mu, to duk wasu fina-finai da kake nema kake son su, to a cikin wannan group za ka dinga samun su. Yanzu haka da a ce kana cikin group namu, daga gefen fastocin nan za ka ga fina-finan nan kowanne da sunansa da kuma kibiyansa da megansa, sai dai ka latsa wannan yar kibiyan, za ka ga kibiyan ta juya fim ya sauka akan wayarka. Za ka iya zowa ka tura wa duk wanda kake so ka tura ma, kuma za ka iya kallon sa a cikin group, duk wanda kake so ka kalla ba sai ka saukar ba. Don haka ina yan downloading, ina masu kallon ɗaya wannan damar ta ce. A maimakon ka zo kan YouTube ko Bidimed kana faman sati na Indian Hausa, ba ka samu, sai dai kai ta ganin tallace-tallacen da baka ganewa ma'anansu. To sam kar ka damu, ga wata hanya mai sauki ta daɗe amma wasu ba su san da ita ba, sannan babu wayo babu yaudara akan wannan tsarin. Tsari ne mai kyau, mai muhimmanci gaskiya. A duk garin da kake, karka damu, da zaran ka buɗe wayan ka za ka ga fina-finan Indian Hausa ko yau aka sake su, duk wanda ya maka shi zaka dinga saukarwa kai tsaye, kawai ba sai ka sha wuya ba.